Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban shirinmu na kafar sada zumunta na muryar Arewa. Kamar kullum sunana Abdulsalam wanda aka fi sani da Shauki. Wannan shirin dai yana kawo muku abubuwa ne sababbi waɗanda suka shafi kafofin sadarwa ko kuma abubuwan da suka fi trending, ma'ana suka fi shahara a kafofin sadarwa. Kamar kullum a wannan satin mun kawo muku shiri ne akan kafar sada zumunta ta YouTube. Ita dai kafar sada zumunta ta YouTube ba kamar kafofin sadarwa ba ne, duba da la'akari da bambancin su na sauran kafofin sadarwa irin su Facebook, Instagram, TikTok da Twitter, kai har da ma wasu. Wannan dalili ne sa muka zo mu kawo muku bambance-bambance da ke tsakanin. Ita dai YouTube tun asali an buɗe ta ne ko kuma an haɗa kafar ne ba don komai ba sai don yada labarai. Ganin yadda mawaka da masu harkar fina-finai suka yi ta akan kafar, sai suka fitar da wani tsari ne biyan waɗannan mutane don ganin sun samu wata hanyar samun kuɗin shiga don su ci gaba da ƙirƙirar abubuwan da suke ƙirƙira na ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa da wa'azantarwa a kafar ta YouTube. Wani abu da ba ku sani ba kuma a kafar ta YouTube shi gani yadda kafar ta samu karbuwa da yadda jama'a suka yi ta a kanta, musamman su mawaƙa da masu harkar fim suka yi ta a kafar, sai suka ƙara fito da wasu ƙa'idoji wanda a yanzu a ƙa'idojin da suke a YouTube wanda kafin su fara biyan ka gaskiya ya kai mataki mai tsauri wanda ba kowa ne zai iya samu ba. A yanzu a matakin da ake ciki, bayan ka kai adadin mabiya 1000 kuma ka kai adadin mintunan bidiyo da aka kalla na bidiyoyinka 4000, to sai ya zama to ka dora shot bidiyo guda 900. Sannan su waɗannan shot ɗin sai ka samu adadin mutane miliyan 10 waɗanda suka kalli wannan shot ɗin. Wannan shine cikakken shiri da muka kawo muku a wannan satin na kafar sada zumunta ta YouTube. Domin bibiyar wannan shirin da ma wasu shirye-shirye za ku iya bibiyar mu a kafofin sadarwa irin su YouTube, Facebook, TikTok da Instagram a muryar Arewa TV. Sai wani makon idan Allah ya kai. Sunana Abdulsalam wanda aka fi sani da Shauki.